Tumuna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya. Sayar da motoci masu amfani da lantarki ya karu fiye da kashi 50 cikin 100 a faɗin nahiyar Turai a watan da ya gabata, sakamakon tashin farashin man fetur da dizal wanda ya biyo bayan yakin Iran. Bayanan masana'antu daga ƙasashe 15 na ƙungiyar tarayyar Turai sun nuna cewa an yi rijistar sabbin motoci masu amfani da lantarki 500,000 a watanni ukun farkon shekarar nan, wanda ya karu da kashi 1/3 idan aka kwatanta da makamancin lokacin a bara. Kungiyoyi da kuma masana'antar e-mobility Europe sun ce waɗannan adadi ya isa rage amfani da mai da kusan ganga miliyan 2 a shekara guda. Sauyin zuwa motoci masu amfani da lantarki na ci gaba da samun jagoranci a ƙasar Norway, inda kashi 98 cikin 100 na sabbin motocin da aka siyar a watan Maris suka kasance masu amfani da lantarki ne kaɗai. Rahotanni daga Washington na cewa wata tawagar Amurka na shirin tashi zuwa Pakistan domin gudanar da tattaunawar sulhu da Iran. An rawaito shugaban Amurka Donald Trump na cewa yana zaton a wannan mataki babu wanda zai wasa da batun. Tehran ta ce har yanzu ba ta da wani shiri kan zagaye na gaba na tattaunawar. Sai dai hakan ya bar kofa buɗe akan yiwuwar yanke shawara a minti na ƙarshe domin halatta. Tsagaita wutar yakin da ake yi a yanzu tsakanin Amurka da Iran na shirin karewa a ranar Laraba. Wakiliyar BBC ta ce shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi matuƙar wuya ya amince a ƙara wa'adin tsagaita wutar matsawar ba a cimma matsaya a yarjejeniyar ba. Hukumar 'yan sandan Turai ta ce ta gano wasu yara 'yan Ukraine 45 da aka yi safarar su zuwa Rasha. Hukumar ta kuma ce ta tara ɗimbin masu bincike da suka shafe kwanaki biyu suna nazarin bayanan jama'a domin gano wuraren da yaran suke. Haka kuma ta ce wasu daga cikin yaran an riga an baiwa wasu iyalai 'yan Rasha su riƙa renansu, yayin da wasu kuma ke cikin sansanonin gyaran tarbiyya da kuma asibitocin masu taɓin hankali. Yanzu haka dai kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC na tuhumar shugaba Vladimir Putin da kuma kwamishiniyarsa mai kula da kare haƙƙin yara ta Rasha Maria Belova da laifukan yaƙi. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tuhumi mawaƙin Amurka David Anthony da laifin kisan wata yarinya matashiya da aka gano gawarta a cikin motarsa a birnin Los Angeles a watan Satumbar bara. Iyalan yarinyar mai suna Celestine Rivers Hernandez sun sanar da bacewarta tun a shekarar 2024 lokacin da take shekaru 13 da haihuwa. An gano gawar yarinyar wadda gawarta ta lalace bayan an ja wata mota da aka yi wa rijista da sunan mawaƙin. Babban lauyan Los Angeles ya bayyana mutuwar tata a matsayin abin alhini ga duk wani iyali. Idan dai aka same shi da laifi zai iya fuskantar hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai. Sai dai lauyoyinsa sun ce ba shi da laifi, ana sa ran dai za a gurfanar da shi a gaban kotu bayan ranar Litinin. A Bulgaria kuwa wata jam'iyyar siyasa da aka kafa a watanni 4 da suka gabata ta samu gagarumar nasara a zaben gama gari na ranar Lahadi da aka gudanar, inda ta samu kusan kashi 45 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Jam'iyyar mai suna Progressive Bulgaria an samar da ita ne bayan tsohon shugaban ƙasar Roman Radev ya kafa ta yayin da ya sauka daga mulki a watan Janairu. Ya gudanar da yakin neman zabensa ne da alkawarin dakile cin hanci da rashawa tare da kawo ƙarshen shekaru na gwamnatin haɗaka a ƙasar. Wata 'yar ƙasar kenan da ke cewa lalle muna son a dawo mana da asalin kuɗin ƙasar mu lev saboda ba ma jin daɗin amfani da euro. Shugabar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce tana sa ran yin aiki tare da wanda ya lashe zaben. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin gabas ta tsakiya inda ake ci gaba da yin suka da kuma Allah wadai bayan bayyanar wani hoto da ke nuna wani sojan Isra'ila yana da gargaza wani mutumin Yesu almasihu da guduma a yankin kudancin Lebanon. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya matukar kaduwa da bakin ciki na aukuwar lamarin, yayin da ministan harkokin wajen kasar ya nemi aukuwar daukacin mabiyan addinin Kirista da wannan lamari ya janyo wa bacin rai.
Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar. Mazauna yankin sun ce mutumin yana gicciye ne a wajen wani gida da ke gefen garin Dabel, ɗaya daga cikin ƙauyukan da mazauna yankin suka ci gaba da zama a cikinsa a lokacin yakin da Isra'ila ke yi da Hezbollah. Rundunar tsaron Isra'ilar IDF ta ce tana duba lamarin da tsananin gaske, ta kuma ce abin da sojan ya yi sam bai dace da halayyar sojinta ba. Shugaban cocin garin Dabel Fada Fadi Flaifel ya shaidawa BBC cewa sun yi Allah wadai da wulakanta mutumin wani abu mai tsarki gare su. Ya kuma ce hakan ya saba wa dokokin 'yancin ɗan adam kuma hakan baya nuna wayewa. Ya kuma ce an sha samun faruwar irin wannan lamari a baya. Rundunar IDF ɗin ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace kan waɗanda ke da hannu a ciki. Kuma tana aiki tare da al'ummar Kirista don dawo da mutumin zuwa inda yake. Jakadan Amurka Isra'ila Mike Huckabee ya wallafa a shafinsa na X cewa akwai buƙatar a ɗauki mataki mai tsanani cikin gaggawa. Dabban sojojin Isra'ila na ci gaba da kasancewa a kudancin Lebanon, inda rundunar sojin ta ce tana kafa wani shingen tsaro domin daƙile hare-haren Hezbollah kan 'yan ƙasar a arewacin Isra'ila. To gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda al'ummar yankin Shinon da ke karamar hukumar Riyom a jihar Plateau suka fuskanci hare-haren 'yan bindiga da suka yi sanadiyar kashe akalla mutum 7 tare kuma da jikata wasu da dama. Rahotanni dai sun ce ɗaruruwan mahara ne suka shiga garin da kafa ɗauke da muggan makamai. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Harin dai ya faru a garuruwan na Shanun da kuma Horum a ƙananan hukumomi biyu na Riyom da kuma Barikin Ladi, wanda ya tare da hankali game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar jihar ta Plateau. Al'ummar garin sun ce tun da farko sun sha kai rahotanni ga jami'an tsaro akan yadda suke zargin makiyaya na kai musu hari, amma babu wani mataki da aka ɗauka har ya zuwa aukuwar wannan sabon hari. Akan haka na ji ta bakin shugaban matasan kabilar Brom, Barista Solomon Dialogue, wanda ya ce tun makon da ya gabata wasu bakin makiyaya suka so mai isa yankin cike da motoci, abin da yasa suka kwashe yaransu da mata zuwa wasu wurare na daban domin fargabar abin da ka iya faruwa. Yan ta'addan nan sun kai hari a can Shinon da yankin Riyom, sun sake kuma kai hari a can Hurum yankin Barkiladi, a haka kuma sun sake kai kari a ta gefen Gel a kama bangaren Dingyoro a nan yankin Jos South. Kimanin mutane 7 ne aka kashe. A Riyom dai mutum 2 ne, a can kuma Barkiladi mutum 4. A nan Jos South mutum 1. A mutum sun kai wajen kusai 7 wanda kuma aka ji masu raunuka. Suwa kuke zargi da kai wannan harin haka? Muna zargin Fulani ne da suka hada kai da 'yan ta'ada wato bandits da kuma terrorist da. Zargi ne ku yanke hukuncin cewa ga kabilar da ta kai muku hari. Ai to ma kamin ma kawo wayannan hare-haren ma an samu jawabi da cewa Fulani da 'yan ta'ada za su kawo ma wayannan wuraren hari. 5 ga watan nan da muke da harin da aka kai ta gefen Pomol watacin haifan na Barkiladi. Ai wurin an kama ɗaya daga cikin 'yan ta'adda, mutum ne wanda an san shi yana zama a garin Fas, wanda ya bayyana sunan shi ya kuma ba jama'an tsaro cikakken bayani, domin yau din nan an dinga zanga-zanga, an yi zanga-zanga a ta gefen kasa, an yi zanga-zanga a ta gefen NTV. Akan haka na ji ta bakin shugaban kungiyar Mete Allah a jihar Plateau, Ibrahim Yusuf Babayo, ga kuma abin da yake cewa. To gaskiya wannan zargi ne kawai bai da tusi da makama. Saboda sun saba duk inda aka yi wani abu ko suya su ne suka yi sai suka ce su zargi al'ummar Fulani. Wannan abun ina tabbatarwa ba Fulani suka yi ba, saboda akwai mutanen su da aka kama bangaren Riyon na karamar kuma da na Barikin Ladi wanda aka kama su shekaran jiya da bindigogi a hannu, duk duniya an gani. To saboda haka wannan zargi ne kawai, irin mutanen su ne suke zuwa da daddare su dinga haddi junan su sai su je su gaya ma wai su faɗa ma duniya wai Fulani ne suka yi wannan abu. Sojojin sun kama mutanen da suke zargi su ne suke kisa duk ababuwan da suke faruwa a nan a yankin karamar hukumar Barikin Ladi, musamman a karamar hukumar Barikin Ladi a yankin Gashish, saboda an kama matasa guda 4. Sun ce a farko an sha zama tsakanin su makiyaya domin a shawo kan waɗannan matsaloli. Kun yi musu alkawari na cewa waɗanda suke da hannu daga matsalolin tsaro kamar kun mayar da su, babu wani abu mai kama da haka. Kullum zama ake yi musamman tsakanin Fulani da Birom da sauran al'ummomi a bangaren jami'an tsaro. Wannan zargi ne kawai, bana
musantawa akwai laifin da Fulani suke yi kamar yadda kowane al'umma yake yi a Najeriya. Amma ba duk abun da ya faru ko duk laifin da aka yi ana cewa Fulani ba haka ba ne. Na kuma kira kakakin gwamnan jihar Plateau, Gyang Bere, wanda ya tabbatar min da lamarin tare da cewa zai tuntuɓe ne domin ƙarin bayani. Sai da dole sake tuntuɓarsa ban ji daga gare shi ba. Wannan harin baya-bayan nan ya ƙara fargabar da ake da ita a jihar ta Plateau na yawaitar sabbin hare-haren 'yan bindiga a 'yan watannin nan, inda al'ummar yankunan ke ci gaba da kiran hukumomin tsaro da gwamnati da sai tufka hanci domin shawo kan matsalar ta tsaro. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. Tore yau dai muna kan batun matsalar tsaro a Najeriya, inda mayakan Boko Haram suka fitar da wani bidiyo inda suke kalubalantar gwamnatin kasar cewa ta yi yunkurin kubutar da wasu mutane 416 da aka sace a jihar Borno. Hakan dai na zuwa ne yayin da suka bayar da wa'adin sa'o'i 72 a biya musu bukatunsu ko kuma su watsa waɗanda suka sace zuwa wurare daban-daban inda ba za a sake ganin su ba. Kan wannan batu na tattauna da sanata Muhammad Ali Indume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya min. Wato da safe yau nima na samu labarin haka kuma na ga bidiyo din a social media akan cewa sun ba da wa'adi na awa 72 cewa idan ba a ɗauki mataki an settle da su ba za su watsar da su kuma ba za a sake ganin su ba. To abin da muka samu labari kuma hankalinmu yanzu ya daɗa tashi akan cewa tunda an taɓa yin haka a baya, in ka tuna lokacin matan Chibok din watsar da su aka yi har yau ba a samu wayansu daga cikinsu ba. To shi yasa muke kira ga gwamnati don Allah su taimaka su tsaya don iyaye mutanen nan kowane hanyar da suka sani da za a bi a ceto mana su. To yanzu ku a naku bangaren wani mataki ne kuke ɗauka? Matakin da muke ɗauka shine mun yi magana da gwamnati da kuma jami'an tsaro a kan cewa ga shi kuma su ma suna da sani, kuma na tabbata tun da abubuwa ba kamar da bayanin da za a yi a rediyo ko a rabinan ɗin yada labarai ba, na tabbata gwamnati tana magana da su za su ɗauki matakai a kai. To ko kana gani akwai waɗansu matakai da kamata a ce an ɗauka domin a kiyaye faɗuwan irin waɗannan al'amura? To matakan kamar yadda muke faɗa kullum ne dai na cewa sojojinmu suna da niyya, suna da ƙwazo, suna da ƙwarewa, amma ba su da kayan aiki, ba su da wato training da ya kamata, ba su da equipment da ya kamata, ba su da ma motivation. Jikinsu ya fara yin sanyi, shine damuwa na ma, don yanayin da suke ciki ko ta wajen albashi ko ta wajen ma abincin da za su ci. Soja kamar yadda nake faɗa ana bashi yanzu albashi naira 100,000, kudin abinci kuma 3,000, wannan kaga bai yi ba. Da kuma ba su da kayan aiki, da suna da kayan aiki isheshe wayannan abubuwa dinnan zan san yadda za su tunkare su. Saboda haka muna kira ga gwamnati a gaggauce fa, don wannan abun yana so ya zama kamar ruwan dare. Kana ji a Borno, kana ji a North Central, ko ina abun yana kanan bajewa. To kaman jeji ne kansa. To daga kiraye-kirayen da kuke da kuma tattaunawa da kuke da gwamnati, akwai alamun cewa ana ɗaukan wani mataki na kubutar da waɗannan mutane? Akwai alamu. Akwai alamu gwamnati tana ɗaukar matakai. To kuma ka san ba abin da zan ce ga details ɗin ba, amma ina gaya ma muna magana kuma gwamnati ta nuna za ta ɗauki matakai. Muna da addu'a da fatan akan cewa matakan zai ba da result. Sanata Muhammad Ali Indume kenan, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. To da haka lokaci ya kawo mu karfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.